بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يا أبو بكر مدى وانا لوكشي بكر مدى وانا ينيجي نسيحة تاغريو شيني ملزمتي الدعاء ملزمتي لكم الله kar mu nisanci addu'a. Allah yana cewa babban rabbukum ud'uni astajib lahu, ka ce da su ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa mu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, waɗanda suke girman kan ƙin bauta mu to za su shiga wutar jahannama a ƙasƙanci. Shi ne ƙinin addu'a. Wal ibadatu kunna ibada, a nan abinda ake nufi ita ce addu'a. Addu'a wal ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a ibada ce, don haka mu lazamci ibada, mu lazamci roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah fa yana fushi ga duk waɗanda ba sa roƙonsa. Allah ya yaghdabu in tarakta su'ala, Allah yana fushi in ka bar roƙonsa, ba ka roƙonsa to Allah fushi yake da kai. A lokacin da shi kuma ɗan adam akasiri na Allah subhanahu wa ta'ala ya bar in kana roƙonsa, kuma shi budayi alam ya yaghdabu in yus'al, ɗan adam lokacin da ake tambaye sa shi kuma sai yana fushi. Kada Allah yana so a roƙe shi saboda yana da abin da zai bayar. Bayan Allah lallai mai tsokarin yin addu'a, addu'a ibada ce. Ko da ma babu wani abu na Allah ya baka ko iyaki ma kowaye, in aka ɗauki addu'a ibada ce ta cancanci a yi ta, to kuma yaya bayan kasancewar ta addu'a ga kuma abin da yake cikinta na biyan buƙata? Don haka mai ta roƙon Allah, mai ta addu'a, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan yanayin.